Mun kalli hadisin ma'aiki da ya ce duk mutumin da ya ciyar da mai azumi Allah zai ba shi ladan mai azumin ba tare da an rage wa mai azumin ladansa ba. A zamanin zubin ya gwamna insha Allah ka bewa kan kabari bakin cikin mai taushe da aban Ibrahim Sharaɗa muna tare da kai duk wuya din rintsi abin nan da ka riga kai mana ba a taɓa yin sa a ƙaramar hukumar birni. Kamar duk abin da mutane suka ci shi ma shi yake ci duk abin da ya sha mutane shi suke sha. Musammanin sifar ta tare mutane da yawa akwai bara gurbi akwai kuma kwai kyakkyawa Allah ne ya sa muka dauki wannan kwai kyakkyawa kuma kaza ta kwanta kuma ta fitar da shi yawa ba wai bara gurbi wanda aka fasa kuwa gafara yayi gashi yana ta Katon mutanen Sharaɗa sai kun sa hannu a takarda cewa duk wanda ya kuskure zai sai da babur din nasa ne amma in ka je ka sayar wallahi sai mun daure ka. Ambulan na shan ruwa ne je yanki kayan sallah in ma bai yi da shi ba dan majalisar da ya mana wannan abin ba shi abin Ibrahim Sharaɗa ba. Idan dai mutane irin su masu gilashin roba za su shugabanci karamar hukumar birni to me ya bambanta shi da Alhaji Tamasi menene bambancin sa idan dai mutane irin su na ya kasai za su zama kwamishina to menene lissafin ka akan wata ran Alhaji Ado ba zai zama kwamishina ba shi wannan rabu shi wanda yake shigowa jama'a ba ya ban kai ba babu kamar shi aban wanda duk sati hankalinsa yana Kano. Akwai matasa masu kishi 'yan social media da waɗanda suke da basira da hikima da fikira na sana'o'i da waye da kai kamar su Awwalu Akushi da tawagarsa muka ce su ma su yi kokari su zo mu haɗu da waɗannan mutane wurin mutum 100 da wani abu su ma a daɗa shan ruwa aka daɗa shan ruwa aka irin abin da aka yi na farko. A taɓa yi ba kuma mun yi ba kan majalisar da yake matasa amma a taɓa yi. Suka ce ya ma'aikin Allah an daina sallah a ɓoye a fito fili a kira sallah. Ga wanda ya isa ya zo ya ce ba za a yi sallah ba. Ba jin takaici a duk lokacin da wani ya kira ku da wani ƙazamin suna wai 'yan jagaliya. Wai bai ce jagaliya. Duk mutumin da ya ce maka jagaliya sai mai ya fassara maka me yake nufi da jagaliya. Kalma ce mai kyau mara kyau. Sai ku ce ubansa ne ɗan jagaliya. Nagarta ke bayar da alfarma da abin warzo yake sannu barzan yaƙi ka wuce gulma. Damuna baki san mugunta ba gaida gwani na mai halin girma da abin sharaɗa mu je ja mu ka kai mu mai girma da abin ka wuce gaba ja mu